ya ku talakawa ku fa sallah fa wallahi hankalinka ba zai tashi ba alarma sai ka je Abuja wallahi in ka ga yanda mutanen Abuja ke sallah sai hankalinka ya tashi su zo su ci shinkafa basmati su ba a yanke musu wuta sun kwana da AC sun fito sun yi sallah su ji daɗi nan duniya su je lahira su ji daɗi kai banza ka sha kunu ba siga ka je lahira a buge ka useless and hopeless idan ka tafi Abuja nan wallahi abin mamaki ɗaiɗai gidan manyan nan da ba a azumin litinin da alhamis su kira shan ruwa sun sha pepper soup ga kayan ciki ga kifi ga danderu na kaji kai nan kayi ka gidan raliya wai kullum ta yabi jin siga kuma ka je lahira a buge ka banza wallahi ba abin dariya bane jama'a kamata yi in ma canjin za a yi waɗanda suka sha wuya a nan su ji daɗi a ina to ka zo ka sha wuya nan wurin ka je can ka sha wuya me amfani zuwa ka duniya ta taɓa cin turawa it is bad wallahi